Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman Najeriya musamman arewaci da kuma jahar Kano. Ina jajanta wa al'umman musulmi dangane da abin da ya faru na jarabawa wa shi Malam Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa dangane da hukumar Hizba sun kama ita murja sun kulle ta kuma an fitar da ita wanda abun bai yi wa wasu madadi wasu kuma ya musu dadi ala kulli halin dama dole sai an jarabci dan adam musamman idan shi mumini ne malan an masa jarabawa duk tarin ilimi da yayi ya san inna kaida kunna azim haka Allah subhanahu wataala ya ce yau ya tabbatar da ayar gata nan akan murja Ibrahim kunya inda ya sa an kulle ta da dan ba wai don baya son ta bane sai don ta gyara halinta amma kuma hakan bai samu ba ta fito to muna fata Allah ya mata shiriya na gari kuma abinda mu bamu sani ba anan shine duk sharrin mutum a duniya akwai ranar da zai amfani al'umma idan yana nan da ran shi muna fata Allah ya kawo ran da ita murja za ta amfani al'umma kuma Allah ya shirye ta kuma kada mu sani duk wani dan adam in dai ba ma'asumi bane yana da wani aibu da naqasu a cikin ibadarsa ko a mu'amalat nashi da al'umma duk wani mutum sai dai yana boyuwa ne sai dai idan wanda Allah bai sa nasa ya boyu ba kamar irin su murja suna fitowa su yi maganganun batsa ko su yi shiga wanda bata dace ba wanda hakan baya mana dadi amma kuma nasu ne ya fito fili akwai wanda kuma nasu yana boye Allah ya rufa musu asiri dama haka Allah yake lamarin shi dan haka malam muna mai baka hakuri kuma ba wai kada guyuwa kada kai sanyin guyuwa annabawan Allah ma sun yi ta kokari gwajen isar da addinin Allah ba sa cimma nasara akan lokaci dan haka kai dan gogormaya ne wa addinin musulunci kuma ka ci gaba daga haka wannan shine jarabawar da Allah ya maka ita kuma ba ya fushi muke ba a matsayin ta na musulma muna buƙatar malam ma ya fito ya mata addu'a domin Allah ya sa hakan ya zama sanadiyyan kafaran laifukanta da namu baki daya babu shakka duka kowa da kowa ya san abin da aka yi kuma ya gani to muna fatan Allah ya sa hakan ya zamana ishara ga na baya kar wasu su amani wai dan tayi ta fita wata za ta yi ta fita wallahi ba haka bane ita ma akwai wani abin da Allah ya boye shi yasa da yayi hakan ta fito to wata idan tace za ta yi to wallahi ba za ta sha ba kama da wani ba wani bane muna fatan masu so su yi koyi irin halayyar ta wanda bai da kyau inda ake hanawa muna fatan ya zama ishara a gare su ita kuma murja kamar yadda muke take ikirarin ita masoyiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan Allah ta bi wannan hadisi na manzo Allah da yake cewa khaliqin nasa bi kulqin hasan ki zauna a cikin mutane da kyakkyawan dabi'a to shiga da maganganun banza da kike yi nan yana bata mana zukatan mu yana bata mana zukatan mu dan haka yana da kyau ki kasance mu'mina ki zauna a cikin mutane da kyakkyawan dabi'a Allah ya mana jagora Allah kuma ya kara mana kishin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh